An-Nur Islamic Medicine sun karbi duniya, cibiyar karɓar magunguna. Shugaban cibiyar An-Nur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku. Hausawa suka ce idan ka ji wani baban zaba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta An-Nur Herbal Medicine abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa dan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a fadin Afirka, kama daga kasar Ghana, Nigeria, Niger da kasar Kamaru har zuwa kasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu abinda za ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka bada ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar An-Nur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan